Assalamu alaikum, barka mu da sake kasancewa a cikin wannan tasha mai suna Sadi Technology. Kada ka manta idan yau ne farkon zuwanka cikin wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar like. Mun gode. A yau da muka muku wani hanya mafi sauƙi yadda za ka dakatar da wayarka in tana security, in tana screen lock, shiga maka kyamara. Su da wasu daga sun ajiye wayarsu ko sun ba ma yara waya su kai musu aika ko caji, sai su samu sun shiga musu hoto, sun yi hoto ya fi ƙarfin sun yi shi da yawa, goge shi ma zai zama mutum aiki. To da mun gwada muku wannan hanya mai sauƙi yadda za ka bi ka dakatar da wannan kyamara idan tana security, ba za a shiga maka cikin wannan ba. Ka biyo mu daga farkon shirin har ƙarshe. Kamar yadda kuke gani yanzu mun sa wayar mu a security. Kun ga yanzu kamar yadda muke gani, yanzu kun ga mun yi haka, wayar mu kun ga ta ƙi shiga kyamara. Ta gwada mana wani sai mun shiga setting mun gyara mun yi me, kuma dole mun cire security. To idan kana so kai ma ka je ma wayanka irin wannan, to sai ka biyo mu cikin shirin ka ga yadda muka yi. Da farko za ka nemo kyamaran wayanka, ita ne wannan. Idan ka nemo kyamaran wayanka da aka danna kanta haka, idan ka danna kanta haka, aka shiga wannan na biyu. Idan ka shige shi sai ka danna kan shi. Idan ka danna kan shi akwai waje da kaga an rubuta permission, to da ka shiga cikin wannan permission ɗin. Idan ka shiga cikin wannan permission zai baka zaɓuɓɓuka da yawa. To wannan phone ɗin da kake gani shi da ka kashe daga zaran ka kashe wannan phone ɗin. To ko ya yaro yayi in ya shiga cikin wannan waya ba zai taɓa shiga kyamara ba. Yanzu za mu kashe mu ƙara gwadawa. Kamar yadda kuke gani mun sa ta a security, yanzu za mu ja wajen kyamarar mu. Kun ga ya ƙi. To idan kuma muka je muka kunna, to bari mu kunna mu gani. Kun ga yanzu dai mun kunna ko? To za mu ƙara kashewa sai mu shiga. Yanzu gashi mun shiga kuma kun ga kyamaran wayar mu ta shiga. To wannan hanya shine hanya mafi sauƙi wanda za ka bi ka dakatar da yara idan suna ma danne-danne a waya idan ka aike su. Kada ka manta idan yau ne farkon zuwanka cikin wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar like. Mun gode.